Ni mai gida. To, ga daki na. Allah kai yanzu mai gida dan Allah da suka ina zaka na masallaci da shi zani na jumu'a ba wacirewa sallan kuma mutanen shi ya suka ma ke wallahi wacike hushin ki niki sani wallahi jumu'a nika jira a taho in baki takarda lima abban gani ba rubuta mai in baki in yadda kashi eh huta da kuda saki eh to dai da suke dingare ka.